lokacin da muka yi ritaya ran 26 ga wata, ina jin 29 ko wani abu haka dai, na tafi gida tunda alhamdulillah rabbil alamin har yanzu iyayenmu suna da rai kuma suna cikin hayyacinsu da koshin lafiya. Muka je muka ce to baba mun gama aiki mun zo mai godiya a sama na albarka kuma za mu ce muna son da izinin ku za mu je umra ko kuma in zauna. suka ce in je umra, sun yadda, suka yi min addu'a ko 30 ga wata ko wani abu haka na tafi umra. da je umra na dawo bayan sati 2, to daga nan na sake zuwa Gombe, na ce musu na dawo na zo Kano, sannan yanzu na zo Abuja. So har yanzu ban tsaye da abun da zan yi ba, amma akwai wasu wanda suke nema su bani aiki na kamfani, amma dai yanzu dai ina so bayan na gama abun da zan yi Abuja, insha Allah zan je Kano in ban kwana da Kanawa, zan je Gombe in zauna gun iyaye na kwana 2 kafin a yi tunanin abubuwan da za a yi, in yi zaɓe in akwai halin zaɓi, sannan kuma a ci gaba da rayuwa. Shi rayuwar nan dama ya balle yanzu ka haura 60 hajiya, da kafa ɗaya na duniya kafa ɗaya na lahira. Dama an ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce 60 ko 70. So a koyaushe yanzu in an ce na mutu ba abu mamaki a ciki, ya zo daidai da nasi ko sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wani abu wanda zai tada hankali, sai dai mutum kuma ya yawaita istighfari, tunda harkan jama'a mutum yayi, dole ka kuntata wani ko ka muzanta wani bisa kuskure, wannan sai kai ci neman istighfari. Amma in ba haka ba, alhamdulillah rabbil alamin.